Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Mata maza kashi na 8. Sultan Fahad International Airport Saudiya. Dogarai ne dankara a cikin airport din, har ma da barori da kuma matan sarakai. Su ne suke zaune a cikin airport din suna jiran isowar mai gaya mai aiki, uban tawaga, gagara gasa, dan sarki jikan sarki, mai tarwatsa dukkanin mai wata gayya, mutumin da kowa ke farin cikin kasancewar shi a cikin garin nasu. Cikin takunsa na kasaita yake sakowa daga matattakalar jirgin, yana tafiya cikin isa da alfarma irin ta 'ya'yan sarakai. Sanye yake cikin wata farar alkyabba wata ta sha aiki baki da fari, haka zalika takalmin da ke sanya a kafar shi ma fari ne, yana dauke da wani ratsin baki da aka zana ido irin na tambarin sarautar garin tasu. Hular da ke cikin alkyabbar tashi bata rufe mishi kai ba, saboda yalwataccen gashin shi da ya kwanto har izuwa kafaɗar shi tamkar wata mace. Idanun shi kuwa sanya suka cikin wani bakin gilashi wanda kai baka isa ka gano kwayar idanun shi ba, sai dai shi yana zarafi da iko da zai iya kalar kwayar idanunka. Fuskanin tashi a daure take kamar koyaushe, samsam babu annuri, balle ma kasaran zai iya maka dariya ko murmushi. Amma duk da wani haɗarin da yi, hakan bai hana asalin kyawun shi bayyana ba. Kyawun da ya tsokane wa ‘ya'yan sarakai ido, har ya sa suke rububi da kuma mararin mallakar shi a matsayin gwarzansu. Tun kafin ya ƙara wurin, dogara da kuma sauran sarakai na ƙasa da shi suka fara zubiya suna miƙa mishi gaisuwa, yayin da suke bin shi a baya, har sai da ya ƙarasa inda iyayensu da kuma ƙannen shi suke tsaye. Hayyan kuwa da ke gefensa kallon kowa yake yi, domin ya fahimci sauran matan da suke wurin samsam ba su ji daɗin dawowar Yarima ba. Kasancewar dawowar shi ba karamin tashi hankali da kuma faɗace ake yi a tsakanin ƴaƴansa ba, duk da shi bai san suna yi ba, sai dai mace ɗaya wadda take haukanta ita ma, da dalilin takura mashi da aka yi akan sai ya aure ta, kuma ya san har abada ba za ta taɓa samun kan yayan nashi ba. Murmushi kawai a cikin zuciyar shi na mai faɗin ni dai ina son ga ranar da zanga sarauniyar da za ta sace zuciyar yayana Aryan. Tunda ya ƙara wurin, Aryan ya dunkusa bisa har gwiwoyin shi, yana mai kai gaisuwa a gaban dattijojin da suke gaban shi. Sai da ya gaishe da su ɗaya bayan ɗaya, yayin da su kuma sai fa murmushi suke yi suna masu sa mishi albarka. Bayan an tarbi Yarima ne, kowa ya watsa ya shiga motarsa, yayin da ragowar hadaman kuma suka hau da kai aka tafi masarauta. A can gida kuwa masarautar Manami, Gimbiya Zakiya ce ta ci ado na ubansu, wani irin kunshi aka yi mata irin nasu na sarakai. Tana sanye da wata alkyabba wacce ta yi kyau sosai, sai faman murmushi take zaukawa ita kadai, yayin da kuma gefen da wata kyakkyawar budurwa ce. Sarauniya Zakiya akalla za ta kai shekaru 26 da haihuwa. Ta yi wanka ta ci ado don tarbar masoyinta Aryan. Wannan budurwa ta kusa da ita da alama da ya kanwa Aryan ce, musamman idan ka kalle ta daga suna ɗan kamanceceniya da shi ɗin. Murmushi ta sake sakarwa murmushi wannan budurwa ta sakarwa sarauniya Zakiya tana mai faɗin Anta Zakiya, duk wannan wankan wai na tarbar yayana ne? Ba za ki gane ba ne yarinya. Tunda aka ce mun yau Yarima zai dawo ƙasar nan, na shiga shirye-shiryen dawowar tashi. Ba ki yi mamakin wai zuwa na masarautar nan taku tun da safe ba? Sarauniya Zakiya ta faɗa, tana mai kallon budurwar da ke kusa da ita. Kam na yi mamaki gaskiya. Lallai Anta Zakiya kina son yayan namu, kuma insha Allah ke ce kaɗai za ki zama mata a wurin yayana Aryan. Amin, amin Hayam. Sarauniya Zakiya ta faɗa, waska ta ɗauki da mai lautaccen murmushi da ta kasa ɓoye shi. Kin san yayan naki ba shi da tabbas.
har yanzu ni na kasa gane wace iriyar mace yake so. Samsam na kasa gane wace kalan mace yake so. Yana wani abu kamar ba mutum ba. Wai anya ma ko mutum ne? Doke ma dai kenan, balle ni da na kasance kanwarsa. Wallahi har so nake in ga Aryan yana magana, ko in zo in zauna kusa da shi in yi mai kuri ina kallon shi. Sai na kamar duniyar nan babu wani mutum da ya kai shi kyau da kuma kwarjini. Suna tsaka da wannan magana suka ji busa a gaita da kuma busar kakaki. Take Hayyam ta nutsu tana mai faɗin, Anti Zakiya, ga fa sai yana sun ƙaraso. Murmushi Zakiya ta tana mai faɗin, na baki kyautar dinare da zoben gold guda 2. Kai dini kaɗai anti. Wannan kaɗan kika gani Hayam, kaɗan ke gani daga cikin abin da na shirya miki, domin na fahimci kina suna da yayin nan naki. A can asibiti kuwa, Kamal ne zaune a bakin gadon da Afnan take kwance, ya kura mata idanu cike da madaukakin mamaki. Gane da cikin kanin lokaci yarinya ta bata rame, ta zuge kamar wadda ta yi amai da gudawa. A daidai lokacin Afnan ta fara buɗe idanunta a hankali, har ta yi nasarar buɗe idanun nata gaba ɗaya. Take ta ware su a fuskar Kamal. Babu laifi, ta ɗan ji sauƙi sosai a cikinta, domin da yawan firgitan nan ta take yanzu ta rage sosai, domin yanzu tana iya tuno abubuwan da suka faru da ita. Ta ga ba yadda ba ya magana, sai faman zubar da hawaye da idanun nata suke yi. Kamal ne ya kalle ta cikin tausaya yana mai faɗin, Afnan. Kallansa kawai ta yi, ta gefe ido ba tare ta ce da shi komai ba. Ganin hakan ya sa Kamal ci gaba da cewa, ki haƙuri kin ji, kada ki ce ba za ki ɗaukar wannan ƙaddara da Allah ya jarabe mu da ita ba. Ya yanke Arif da kuma na iyayenki gami da ƴan uwanki. Dan Allah ki daina wannan kukan da ke yi, domin ina jin shahar cikin zuciyata. Samsam ba na son in ga hawayenki suna zuba, don ba ƙaramin ciwo abin yake min ba. Ni kaina na ji mutuwan nan, amma ya muka iya, dole ne mu yi haƙuri. Babu abin da suke bukata a wajen face addu'a, da fatan nema musu rahama a wajen Ubangiji mahaliccin sarki, wanda ya fi mu san su, kuma shi ne ya karɓe su. Yana magana yana mai share hawayen da suke zuba daga cikin idanun shi. Hawaye ne yake na ƙarya kuma na munafurci, dan kawai kada a gane cewa yana da hannu a wajen kisan abokin nashi da ma iyayen nata. Kalansa take cike da ɗan damuwa da kuma ɓacin rai. Idan ta ga ya shigo ya zauna, sai da kamar ya yi ma yana biye da shi. Idan ta kura wa Kamal ne ya sa shi cewa, Afnan, na mai yaya Kamal? Ta amsa cikin sanyin murya, me yake damunki? Na ga dukkin wani canza. Ba na ce ki hakuri da kadara ta faɗa mana ba ne? Yaya ba za ka gane ba ne. Ni yanzu babban buri na kawai a sallamin daga asibitin nan. So nake na koma gida wallahi. Domin idan ina kwance a asibitin nan, sai na kamar yaya Arif zai dawo. Me yasa mutuwa za ta yi min haka? Wani laifi na aikata da har na fuskanci wannan kalubale haka? Shiru, share hawayenki Afnan. Ba za ki koma gida ba, domin idan kika koma gida yanzu, gidan ba zai miki daɗin zama ba, domin yanzu zai zama kamar cikin gone ko na ce makabarta a wajenki. Ke kaɗai a gidan nan ba zai taɓa yiwa ki zauna ba. To idan ban zauna a gidanmu ba, ina kake tunanin zan zauna? Ni ba ma wannan ba. Duk wannan daktar ne ya ja mu, wallahi na tsane shi. Da ta dalilinsa na rasa kowa da komai nawa. Na rasa gata na rasa ahalina, na rasa mai bani abin da nake so. Yau ga na waye gari babu momi, babu abba, babu sai ya aro. To idan ban tsan daktar nan buwa zan tsana. Yayana ya dai da faɗa min cewa babu kyau a ce wai an tsani mutum, sai dai a ce an tsani halinsa. To ni abin da ya min babban zunubi ne, na haka bai cancanci na yafe mushi ba. Kawai dan saboda a je a shirya gida, a shirya tarbarsa, shine na rasa kowa. Mugu azzalimi, tsakani na shi babu yafiya. Daman sai da na faɗa wa yaya cewa wannan mutum ba zai taɓa taimaka mana ba, ya kyale shi, amma gashi nan abin da ya ja min. Da ƙarashe maganar murya tana sarƙewa saboda tsabar kukan da take. Marmashin gefen fuska Kamal a cikin zuciyar shi ko yana cewa, tab, gwari kenan.
gaskiya na ji daɗi da muka yi hanzarin halaka Arif. Ka ce inda mun yi jinkiri da tuna an yi wa yarinyar nan aiki kenan. Da shi kenan mafarkin da ina yi sai dai ya lalace ya tashi a banza. Sai kuma gashi Allah ya dube ni. A fili kuwa dan tawai fuska yayi yana mai faɗin, Afnan, to me zai hana a saka gidan kawai a kasuwa a sayar da shi? In ya so sai a sai miki wani gidan a wata unguwar daban. Ko? Ina ga kamar hakan zai fi ai. Su kuma sauran ma'aikatan na AR sai na dinga kula da su. Ya zama da cewa ina tara miki kuɗaɗen a wajena. Kallon shi ta yi cikin halin ko in kula ta ce da shi, kai ta waɗannan ma kake. Ni wallahi da a ce za a bani zaɓi biyu na ran yayana Arif da kuma dukiyar, to na gwammace dukiyar da ƙare. Wallahi yayana na san zai bani kulawa. Ko a jeji ne ni ya ce mu je mu zauna, na yadda zan zauna da shi. Dan ya fi son rayuwa ta fiye da tashi. Afnan, ba za ki daina min wannan magana ba ko? Ba na ce kai ki ƙarin magana Arif a gabana ba? Ni yanzu ga maganar da nake miki. Shin ka amince a sai da gidan koko a'a? Iya kamar na amince. Muddin hakan shine mafita a rayuwata. Na yarda a sayar da gidan. In ya so sai a sai min wani. Domin gaskiya zama na a gidan haɗari ne kuma damuwa ce. To shikenan. Yanda bare in je in ce wa daktan ya kamata ya sallame ki. Aikin ji sauki ko? Da sauki. Amma yanzu idan an sallame ni to ina zan je ki ne tunda kai maganar sai da gidan. Kawai abin da dama na yanke. Zan kai ki gurin mahaifiyata. In ya so sai ki zauna a can wajenta. Kafin daga bisani Allah ya sa a samu wani gidan a siya. To shikenan yaya. Na gode. Allah ya saka da mafificin alkhairi. Ba tare da ya ce da ita kuma ya fice daga cikin ɗakin. Wata shi ke da wuya. Kai tsaye kamar ofis ɗin daktan ya koma. Sallama yayi tare da neman izinin shiga cikin ofis ɗin. Daga cikin ofis ɗin daktan ya mishi magana yana mai faɗin, yes, shigo mana Kamal. Shiga ciki Kamal yayi tare da neman kujera ya zauna wadda ke fuskantar likitan. Gaisawa suka yi tukunne ya ce da shi, dakta, dama na zo ne akan sallamar Afnan. Sallama kuma, amma ita ce ta buƙaci sallamar koko kai ne da kanka. Cikin wayewa ya ce da shi, ni na isa, ba ni ba ne, ta ce da kanta ta nemi sallamar. Mamaki ne ƙararra bayyana a saman fuskar likitan, na haka ya ce, amma idan mun sallame ta ina za ka je, ina za ka kai ta? Daktan ya faɗa tare kallon Kamal, yana mai tsare shi ido cikin ido. Da farko ɗan dabar cewa yi, kafin na bisani, idan ta taro nutsuwar shi na faɗin, dama gurin mahaifiyata zan kai ta. Na san za ta yi mata riƙo na gaske a can. Ok, babu damuwa. Yanzu ka ce, ka ɗan bani mintuna ƙalilan, insha Allah zan rubuta mata takardar sallama. Ba a fi minti 5 ba, likita ya rubuta takardar sallama ya ba Afnan. Karɓar sallamar ta yi mishi godiya, shi kuma ya mata addu'a akan Allah ya bata lafiya, ya kuma ji kan yan uwan nata waɗanda suka mutu, har ma da iyayenta. Ko kula shi ba ta yi ba, ta kama hanya. Kamal na gaba yayin da ita kuma take biye da shi tamkar makaho da ɗan jagora. Kai tsaye inda Kamal ya fakin ɗin mota ya nufa. Buɗe motar Kamal ta yi ya shiga, yayin da ita ma ta buɗe ta shiga. Babu haka suka fara tafiya a cikin motar kamar wasu kurame. Abin da ya fara ba Afnan da tsoro shine ganin yadda kai tsaye Kamal ya nufa hanyar jeji da ita, wanda bata san ina ne wurin ba. A da Samson bata yi niyyar yi mishi magana ba, amma ganin suna ta ƙara tafiya kuma wajen gari suke nufa, yasa ta bude baki ta ce, yaya Kamal, ina kuma za mu je? Bayan ka ce wurin mamuku za ka kai ne. Murmushi Kamal yana mai faɗin, ai da mama na anan take rayuwa. Ita Samson ba ta son rayuwa cikin mutane, kasancewar ba mace bace mai son surutu. Hakan yasa ta ce in gina mata gida a daji. Kuma ma kin san me? Ita kadai ce a gidan. Kin ga idan kika je sai ta samu abokiyar zama ko? Ki dinga taya ta kwana. Shiru Afnan ta ba tare ta sake cewa komai ba. Samson ba ta son yin musu da shi yasa ta yi shiru har sai da suka karasa wani gida wanda ya kasance shi kadai ne jallin a cikin dajin. Da alama yadda ta ga gidan, Samson babu alamar cewa mutane suna rayuwa a cikin gidan, sai dai bata ce da shi komai ba. Tana da bin shi a baya kamar yadda ya umarce ta.
ita dai tun da ta fara kallon wannan gida ta kalli kwatar samsam ba ta ga alamar ko ruwa ya taɓa zuba a ciki ba, balle ma a maganar ruwan girki, ballantana a ce kuma mutum ya yi rayuwa akwai mutum da yake rayuwa a cikin gidan. Kallonsa Afnan ta yi tare da cewa, ya Kamal, ina wai umman take? Ki ce tana cikin wancan ɗakin mana. Ya magana yana mai nuna mata wani ɗaki da hannu. Babu musu Afnan ta nufi inda ɗakin da Kamal ya nuna mata da yatsan shi, ɗauke da sallama a bakinta. Sai dai shiga ta ɗakin ki da wuya. Sallama ta makale a fatar bakinta. Abinda ta gani ne yasa ta kasa karasa cikin ɗakin, kuma magana ta makale a bakinta. Wani mugun yawu ta haɗe ji kake makot, tare da zaro ido cikin gigita ta fara ja da baya. Fadila da ke kwance akan wani makeken gado da ya saurin ɗagowa tana mai kallon Afnan tare da kashe mata ido tana faɗin, kin yi mamakin gani na ko? Ban yi mamaki ba Anti Fadila. Ina umman su Kamal ɗin? Au, wake da a tsammanin ki za ki samu umma a cikin ɗakin nan? To ai ni ce umman. Ta ƙarashe magana tana mai dariya. Afnan kenan. Ki yarinya ce baki san komai ba. Ke da a tunanin ki zan bari a miki aikin nan ne? Bayan na san ni ce nake karuwa da ke? Kuma wannan abar da yake gani ita kaɗai ce take iya gamsar da ni. To ta yaya ba zan riƙe ta hannu bibiya? Ba ki da hankali. Da har ke da wancan shashashan yayin naki har kuke tunanin cewa za a yi aikin nan. A Anti Fadila, kada dai ki ƙara zagin yayana, dan yayana yanzu ya mutu. Kar ki ƙara zagar mun shi. Idan har maganar addu'a ba za ta fito daga cikin bakin ki ba, to kar ki ƙara tanka shi. An zage shi din. Dan ma ban dora mashi a shari'a ba. Ai wallahi ni da yayan nan naki ko? Na shiga uku Anti Fadila. Me yana ya aikata miki? Au, ki da baki sani ba? To har gidanmu sai da ya je gaban kannena da iyayena ya ci zarafina, ya kunyata ni. Duk a dalilin ki. Wallahi kaɗan ya gani. Na so a ce gawar tashi ma na yi fata-fata da ita kafin a kai shi kabarin shi. Ai, mutuwar tashi ma ta zo da kyau. Tsaro ido wajen Afnan ta yi, cike da madaukakin mamaki da kuma ban tsoro, tana mai share hawayen da ke zubowa daga cikin idanunta. Cikin karfin hali ta tattaro jarumta ta ce, kinan ke ce kika sanadiyar mutuwar yayana da iyayena? Confirm. Fadila ta faɗa cikin rashin tsoro. Kuka Afnan ta fashe da shi tare da cewa, wallahi na tsane ki, na tsane ganin ki. Dama soyayya da ke nuna min dama ta ƙarya ce? Ko da yake dama ya Arab ya faɗa min gaskiya, kuma wallahi sai na tuna miki asiri. Sai na gaya wa yaya Kamal da ce ke ce kika sanadiyar kashe abokinsa, kuma yanzu nan zan je na tuna miki asiri. Ta faɗa tana mai fashewa da kuka mai matsanin ban tausayi. Ce a ta bayanta ana mai faɗin, wani Kamal ɗin kike ƙoƙarin faɗawa? To ai ni ne jagora kuma jigon mutuwar sasa. A matuƙar razane, Afnan ta juyo ga maɗaukakin mamaki, tana mai kallon Kamal ɗin. Nuna shi da yatsanta tana mai jijjiga kai, tana ƙoƙarin yin magana amma maganar ta kasa fitowa daga cikin bakinta. Sai hawaye ne masu zafin gaske suke fitowa daga cikin idanun nata. Hannun da take nuna shi da shi ne Kamal, ya murɗa hannun yana mai faɗin, ke ba ki da kunya da tarbiyya? Ni ke nuna da yatsa? Wannan mummunan yatsan naki? Ya karshe magana ta ɗauke ta nuna lafiyayyen mari. Ni sa'an ki ne da zaki nuna da yatsa? Sa'a ma kika ce da har yanzu ki raye. Yaya Kamal, ni Kamara, wai shin dan Allah da gaske ne ko dai mafarki nake? Dan Allah ku ce mafarki nake. Idan ko da gaske ne wannan zancen, dan Allah kawai ku kashe ni na samu na huta da wannan bakin ciki da kuma takaicin da nake ji. Dariya Kamal ya kwashi da ita yana mai faɗin, ku ji mana shashasha. To idan ba da gaske, ku ji mana shashasha. Idan ba dan aikin da zaki mana ba, wallahi da tuni ma kin dade da bin su lahira. Kuma ƙari, kuma bari ki ji in faɗa miki. Wannan tun ranar da Arabe mare ni ta dalilin ki, to tun a ranar na tsane ki, kuma na fara ɗaga ranakun cewa ranakun mutuwar shi yake lissafawa. Kuma bari ki ji in faɗa miki. Kullum ana yi miki rage, zan miki maruka 4 sauƙaƙa. Kallon Fadila Kamal yana mai faɗin, baby, kina da wani abu da zaki mata ne yanzu?
A barta sai zuwa anjima, yanzu a fara kai ta makwancinta, oke? An gama ranke daɗe. Ya fara cikin girmamawa sannan ya tunkuɗa ƙiyar Afnan gaba suka fice daga cikin ɗakin. Wani ɗaki ya kai ta wanda ba shi da maraba da gidan ɗan kande, ko mu ce gidan yari. Babu ko gado a cikin ɗakin sai wata ilalolo tabarma. Ta ce kawai abin da ke a cikin ɗakin. Tunkuɗa ta cikin ɗakin yayi, sanya ya janyo ƙofar ya rufe tare saka makulli ya datse, yana mai faɗin, da abin da zaki bukata akwai, walau ruwa ko ruwan wanka, da akwai a cikin bathroom ɗin a ciki. Kuma ba kullum za ki dinga cin abinci ba, saboda mu ɗin ba bayan ki bane. Shi ma saboda karki rasa ruwan jikinki da kuma ƙarfi, shi yasa za mu dinga baki abinci. Daga haka ya bar wurin tare koma ɗakin da Fadila take. A kwance ya same ta, kamar yadda ya tafi ya barta haka ya same ta. Zama a gefen ta yana mai faɗin wash. Mako wannan yarin ya ba ta rayuwa. Dama haka abin zai zo mana da sauƙi. Ni da na sani ne ada tuntun na yi abin da ya kamata in yi. Domin babban burina shine kawai dukiyar ta zuwa hannuna. Kuma fa kin ga dole ne sai mun san inda takardun filaye da kuma gidajen suke. Sannan dole ne sun zama shugaba a dukkan ma'aikatan Arif. Kuma idan muna son samun waɗannan abubuwa, dole ne sai mun samu goyon baya a wajen Afnan. Domin ita ce za ta sa hannu a dukkan takardun kararorin shi da ma filaye har ma da kamfanonin. Domin yarinyar nan da ke gani ta san komai dangane da Arif. Tabbas haka ne, amma ta yaya kenan za mu samu? Idan ta ki amincewa fa sai ka ce baki san waye ni ba? Ai idan ta yi mana taurin kai zan ci ubanta ne mata dukan da za ta kasa tashi tsaye. A'a, fanda dai dukan da za ta kasa tashi tsaye. Domin wannan idan kai mata irin wannan dukan ai ni ka cuta. Domin babu yadda za a yi Afnan ta iya biya min bukata a lokacin da na bukata. Oke tam kenan. Ni yanzu zan tafi dan in je in karɓi makullan gidan. A gurin wa kenan zaka karɓa? Idan kuma aka hana ka fa. Zan kira ki video call. Sai ki sa ta dole ta yi magana. Oke tam kenan. A dawo lafiya. Na san ma kamin ka dawo zan biya bukatata. Tun kan ka fara kawo mana customers. Wato ke ka ki mai wayo ko? Kwara ki fara tun yanzu dan babu laifi. Amma idan kin gama aikin to ki tabbatar kin rufe kofa. Kada mu je ba mu sani ba ta gudu. Okay? Sai ka dawo, Allah ya tsare min kai. Amin my baby. Daga haka ya fice daga cikin ɗakin, sannan ya nufa hanyar fice daga cikin gidan. Afnan na zaune a ɗaki, ta saka kanta a tsakankanin cinyoyinta tana zubar da hawaye, tana tuno irin damarmakin da Arab ya bata a lokacin da yake raye. Komai sai dai ya yi mata, hatta gyaran gado, wanka, kai bacci ma idan za ta yi a saman kirjin shi da ke kuka ce. Sai gashi yanzu an kawo ta wani wuri wadda ko 'yar aikinsu ba ta kwana a irin wajen. Sake fashewa ta da wani matsanancin kuka. Tana cikin kukan ta ji an turo kofa tare shigowa. Daga idan da za ta yi ta ido biyu da Fadila wacce ta shigowa. Tana tafa tana jijjiga jiki irin da kuma tafiya irin takun kasaita. Haka har ta karaso kusa da Afnan. Ta kusa ta dafa kafadarta tana mai faɗin, love baby, ya kike? Banza Afnan ta mata tare da ci gaba da kukan da take. Dama ki daina wannan kukan naki na marayu. Ai tunda har kika shigo nan to babu komawa ko ina yarinya. Shawarar da zan baki shine ki ma share wannan hawayen da suke zubowa daga cikin idanunki. Ta faɗa ta rasa hannu tana mai dago fuskar Afnan da sauri. Nan take Afnan ta tauna labanta kamar da ta saba, sai gaji ne na fitowa daga cikin laban nata. Dariya Fadila ce tana mai faɗin, ko me zaki yau sai na sha bakin nan naki. Tana gama faɗar haka ta haɗa bakin soje kuja ta shiga tsotsa kamar ta samu sweet. Afnan kokarin kwatar kanta ta yi, amma ina ta kasa, domin ko ba ƙarfi ɗaya ba to ai Fadila ta girme ta. Na akalla za ta bata shekaru 10. Wannan dalilin ne yasa ta kasa kwatar kanta daga rikon da ta mata. A haka ta samu nasarar babballe mata ƙwallon rigar da ke jikinta, wanda marigayi Arif ya saka mata. To ma sauraro,
Afnan, Allah Ubangiji ya kawo muke ɗauki a wajen waɗannan mugayen mutanen. Allah kuma ya kare mu da karewarsa. Allah Ubangiji ya ba mu iko akan dukan wasu maƙiyanmu. A daidai nan za mu dakata duba da halin lokaci. Kada dai kuma ta har kullum da na mun subscribe sannan ku ta mana alamar ƙarar suna domin sanar ku da zamu ɗora sabon shiri. Kana ku ta mana alamar like domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan ku share da wannan bidiyon ka abokananku da sannan kuna damar ajiye ra'ayi ƙorafi ko ba a comment section kamar da muke kawo muku.